wato ko ka haifi da baka haifi halinsa ba rigimar yau daban ta gobe daban saboda iskanci abi ku iskanci billahi lazi na bi ku iskanci kuna kallo na haka lokacin da muka yi tashan namu iskancin billahi lazi ado muke kwana a gindin kuka nake kwana ga ni ga aljanu to saboda haka billahi lazi la ilaha illa huwa kuna ji na ko to na ja kunnan ku duk wanda ya sake aka kara kawo min kararsa billahi lazi la ilaha illa huwa sai na saba mar kamar saboda haka ku kiyaye ku tashi ku na kin bayar na ce na kin bayar ko ba ku nemo kun ba ni ba ni zan dauka an ba ku Ta ake wannan kuɗin ba su sama mutu indomi ba. Yanzu saura nawa? Bari mu gani. Saura 150. Yanzu ina za mu samu 150. Dole fa sai an nemo 150. 150. Za a samu. Ku tashi ne gaba. wannan lissafin ba haka yake 200 ake jiya canjin da na ba wa jibadi ni da zan ba shi 600 sai na ba shi 800 yanzu ina zan samu jibadi faran maka ko jangul ko dai bakin kasuwa bari na tashi ina ji baje yanzu ya ja sa bayan nan yanzu nan insha Allah yanzu nan wallahi ku gaya mai neman sa nake a yau din nan ruwa a ce kudin mutane yace wallahi kudin adashin mutane yace na rantsi da Allah muka haɗa shi ba zai ji da daɗi ba ku gaya mai kuma yanzu ma duk inda yake sai na nemo shi wallahi sai na sa kafar wando ɗaya da shi ku gaya mai bari na haɗa da yaran nan wallahi sai dai wani ba su wallahi sai na bari daman kai muke nema Lado, ka ce za a iya sama kuɗi da kai hawan babur a yi gama 100 ko? Ya ka yi shi kenan. Ka ce za a samu je ka 100 da yawa da babu inda ya yi kamar shi 100. Kenan.
goma ne